kadan daga cikin shirin zomu zauna na sati mai zuwa. Ke Zainabu wace irin yarinya ce? Tun fa daga waje nake jin kidi ya karaɗe a unguwar nan. Baki san akwai hakin makota bane? Kinga, yanzu ba lafiya ne da ni ba daga awo na dawo. In kidi kike so ki shiga ɗakin ki je ki kunna. Amma dai ni yanzu a nan zan sha iska. To ai naga baki kadai ce da hurumin nan falon ba ko? Falo na kowa ne ba naki bane ke kadai. Idan so kike ki huta me yasa ba za ki je ɗakin kiki huta ba? To ba za a kunna kidar ba a nan zan huta. Shin Musulma ba na gaya miki ki daina shiga harkata ba? Na fahimci kullun ke so kike ki rika takala na. An ki fita a harkan naki. Mara kunyar banza mara kunyar ofi. Ni ba banza bace. Sai dai idan ke ce banza. Ni kika zaga? An fada an saki an fada. Banza banza. Zainab! Zainab! Zomuzauna.